ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode da kallon. To jama'a barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitaccen labaran duniyar da wasanni daga nan BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin za a iya fuskantar ƙarancin abinci a Labanin sakamakon lalata wurin ajiyar hatsi da ababen fashewa suka yi. A karon farko cikin watanni 4 gwamnatin jihar Legas a Najeriya ta buɗe wuraren ibada. Za mu ga yadda aka gudanar da sallar Juma'a a masallatai. Za kuma mu ga yadda annobar corona ta shafi fannin kasuwancin ayaba a daidai lokacin da aka sassauta dokar kulle a kasar Ghana. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗin za a iya fuskantar karancin abinci da taɓarɓarewar fannin lafiya biyo bayan tashin sinadaran bama-bamai a birnin Beirut a ranar Talata, inda mutum 150 suka mutu, wasu 5,000 kuma suka jikkata, yayin da wasu 250 suka rasa mahallansu. Shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na samar da abinci da ya fara shirin kai agajin hatsi da kuma fulawa zuwa ƙasar ta Labanin sakamakon lalacewa da rumbur ajiyar kayan abincin ƙasar yayi a lokacin da bama-bamai suka fashe. Ga Muhammad Anur Muhammad da fassarar rahoton James Robbins. Kwana uku bayan fashewar, har yanzu hayaki yana tashi daga tarkacen tashar jiragen ruwan Beirut da ta yi kaca-kaca. Tawagar masu aikin ceto ta Faransa ta kai wata tawagar sashen larabci na BBC zuwa wurin da fashewar ta auku. Har yanzu suna kokarin lalubowa ko da akwai wanda yake da sauran shan ruwa cikin tarkacen. Ganin cewa har yanzu ba a watsi da neman waɗanda suka tsira da rayukansu ba, wannan abu ne da ke sanya ran mutanen birnin, kamar dai yadda takwarar aiki na Nisrina Hatum da ke zaune a Beirut ta ruwaito. Tashar jiragen ruwa ta Beirut kenan. Ko kuma yadda a da take. A halin yanzu muna bin tawagar masu aikin ceto ta Faransa tare da fatan gano waɗanda suka tsira da rai. Karrakan da aka yi wa horo na nema ko za a dacewar da za ta kawar da bakin ciki ga iyalai da yawa a Lebanon. To amma lalacewar rumbun kayan abinci mafi girma na Lebanon ta sa matukar damuwa ga kasashen duniya. Makeken rumbun ya kasance a nan. A halin yanzu kuma hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya na shiryawa domin ta kai hatsi da fulawa cikin gaggawa don ƙoƙarin kare barkewar yunwa a Labanan, ƙasar da take faɗi tashi ta fuskar tattalin arziki tun ma kafin fashewar ta Talata. A halin yanzu matukin jirgin ruwan Rashan da ya kai sinadaran da suka fashe na ammonium nitrate zuwa Beirut a 2013, a inda aka karɓe shi a wata takaddama kan kuɗin tashar, ya shaida a BBC cewa tun shekara 7 da ta wuce ya kamata gwamnatin Labanan ta biya kuɗin don kaucewa haɗarin. Hukumomi a Beirut sun san cewar kaya ne masu haɗari, bai kamata kuma a bar su a tashar ruwan ba. Ya kamata su biya mai jirgin ruwan ya janye shi. Ɗaruruwan dubban daloli ne kawai za a biya a janye shi. A rabu da matsala a can a tashar ruwan. To amma suka ƙi sakin shi. Akwai kan gado a hakan? Na fahimta suna son kuɗin. To amma da sun san za a sami fashewa irin wannan, da ba su bari ba. Jimami da kaduwa a Beirut sun haɗu da ɓacin rai. Zanga-zangar daren jiya akan gwamnati ba ta da girma, to amma raunin siyasar Lebanon ya fito ƙarara. Mutane da yawa sun zargi hukumomi da yin watsi da gagarumin haɗarin ajiye sinadarai masu fashewa masu yawan gaske har tsawon shekara 6. An bar mutanen Beirut da taimakon juna iya yadda za su iya yi, tare da gine-gine da yawa da suka lalace. A halin yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yara kusan 100,000 ne daga cikin waɗanda suka rasa matsuguni. Bala'in ranar Talata ya mayar da su marasa muhalli. To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. To a yau ne kuma aka gudanar da sallar Juma'a a birnin Legas da ke kudancin Najeriya bayan matakin kulle wuraren ibada da kuma taron jama'a wanda gwamnati ta ɗauka domin yaƙi da cutar corona. Ɗaya daga cikin masallatan da aka yi sallar Juma'ar shine masallacin Nurul Islam wanda ke Ikoyi. An dai gudanar da sallar ne cikin taka tsantsan da matakan kariya ta hanyar ba da tazara tsakanin masallata da kuma sanya takunkumin rufe fuska. A halin yanzu dai gwamnatin jihar Legas ɗin ta ce za a gudanar da sallar Juma'a ne kawai.
kuma sama da watanni 4 ne da suka wuce aka rufe masallatan da coci-coci a jihar ta Legas. To Umar Shehu Liman ya tattauna da limamin masallacin Nurul Islam din Imam Hussein Haisan kan matakan da suka ɗauka domin kare yaduwar cutar. Iyakan ƙoƙarin tabbatar cewa akwai tazara tsakanin mai sallah da kuma mai sallah. Haka kuma a bakin gate kamar za ka iya gani akwai an samar da ruwa da kuma ainihin sinadarin ainihin goge hannu. Duk wannan don mu ɗau matakai saboda mu hana wannan cutar yaduwa. To kamar salloli a zahar la'asar magariba fa su ya za'i da su? Kamar yadda hukumomi suka ce za mu bi abin da suka ce. Babu sallar azahar babu kawai juma'a ce kuma sun ce bayan ainihin wato sa'a ɗaya wato awa ɗaya kenan juma'a ta kasance haka kowa ya watse. Amma muna fatan nan ba da jimawa ba masallatai za a buɗe domin a ci gaba da harkoki sallolin guda 5 da kuma ainihin faɗakarwa. To koya jama'a suka ji da matakin sake buɗe masallatan? Ga ta bakin wasu masallata da Umar Shehu Liman ya zanta da su a Legas din. Masha Allah, godiya ta bata ga Allah ba mijin halittu kowa da komai shi ya kawo mana karshen wannan abu. Insha Allah an fara ganin karshen da kenan. Ina roƙon musulmai gaba ɗaya su bi abin da gwamnati ta ce sannan kuma su roƙi Allah game da wannan abu. Alhamdulillah mun gode Allah da Allah ya nuna mana wannan lokaci. Har muka samu ga sallar juma'a ya Allah ya rufe mana asiri don gaba. Ya Allah mu yi takasan sai Allah su tana yadda ya Allah mu yi kokari mu cire shi daga ƙasar mu. Mu samu zaman lafiya. Ni addu'a ya Allah ya kawar mana da wannan. To bari mu duba wasu labaran duniyar. Akalla mutane 16 ne suka mutu a lokacin da wani jirgin sama dauke da fasinjoji 190 ya faɗo a lokacin da yake kokarin sauka a filin jirgin sama da ke birnin Kozhikode na kasar India. Jami'ai sun ce jirgin kamfanin Air India Express ya taso ne daga haɗaɗɗiyar daular Larabawa kuma ya kuskure hanya ne a filin jirgi da ke wanda yake kokarin sauka a yankin Kerala lokacin da ake kuma sheƙa ruwan sama. Jirgin da wanda aka ta jigila da shi lokacin cutar corona ya faɗi kan wani tsauni da ke kusa da wurin inda ya tsage gida biyu. A Afghanistan kuwa wakilai da shugabannin kabilu 3,000 ne suka gudanar da taro da ake kira Loya Jirga a babban birnin kasar Kabul. Ana sa ran za su tattauna akan yadda gwamnati za ta saki fursunoni 'yan Taliban da ake tsare da su. Wannan dai ɗaya ne daga cikin sharaɗin da Taliban ɗin ta gindaya kafin ta hau teburin sulhu da gwamnatin Afghanistan ɗin, kuma ana sa ran hakan zai share hanya na tattaunawa da Amurka. Dokar kulle da aka sanya a wasu kasashe domin yaƙi da cutar corona ta yi matuƙar tasirin janyo koma baya ta fuskar kasuwanci a duniya baki ɗaya. To ko yaya irin waɗannan kasuwanci ke farfadowa a daidai wannan lokaci da wasu kasashen ke sassauta dokar? Wakilin BBC a Ghana, Thomas Nadi, ya ziyarci ɗaya daga cikin gonakin da ake shuka ayaba mafi girma a duniya. Ga kuma fassarar rahotonsa daga Zaharaddin Lawal. Wannan makeken gandun ayabar wanda ya kai faɗin hekta fiye da 600 a Atutuware a kudancin Ghana, ƙasar da kuma yanayi a nan sun dace da noman ayabar. Kamfanin Golden Exotic ne ya fara noma a gonar shekaru 15 da suka wuce. A nan, kamfanin na noman ayaba 'yar gida ba tare da amfani da takin zamani ba don fitarwa. Ghana da Ivory Coast da kuma Kamaru na daga cikin manyan masu fitar da ayaba zuwa ƙungiyar tarayyar Turai. A bara Ghana kaɗai ta fitar da tan 90,000 zuwa Turai. Daga cikin wannan adadi, kamfanin Golden Exotics ya fitar da tan 77,000. Kamfanin na fitar da tan 250 na ayaba a kowace rana. A watan Afrilu, hukumomin Ghana sun saka kulle don taimakawa wajen shawo kan bazuwar cutar ta corona. Annobar ta kasance da gagarumar illa kan ayyukan kamfanin Golden Exotics. A lokacin da mutane ke cikin kulle, bukatar samun 'ya'yan itace ayaba da musamman abarba ta faɗi warwars. Akwai wasu makonnin da bukatar ta kasance mai yawan gaske. To amma ba mu da ita da yawan da za mu gamsar da bukatar. Don haka ba mu amfana da bukatar ba. Ba a san dai lokacin da za a sake buɗe kan iyakokin ƙasar ba. Ƙwararru sun ce za a ɗauki dogon lokaci ana jin tasirin cutar corona akan kasuwanci. To za ku iya samun duka waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkan labaran da muke kawo muku a sandalinmu na sada zumunta da muhawara na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.
you.